gaskiya flavor mu da kol din mu gaskiya ya kare wallahi. Kuma ma sai da za mu samu flavor da kol ba. Kai wai ina kuma har afafa na dauko mana flavor da wani afafa kai baka da labarin Ali Sultan da ke nan Alabar Hago da ka tsallaka ba wani bai san shi ba mai kamfanin flavor da shisha da kai baka san shi ba. Ka ce Ali Sultan na mutane babu wanda bai san shi ba. Mutum ne mai taimakawa matasa har ma da gajiyayyu. Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Abu, ƴaƴan arna kuma ka fara ɗebo mana ka mana cikin unguwan nan tamu haka? Duk musulmai ne, wannan sunan shi M Khalid, wannan sunan shi Al-Amin. Ni ma abin da nake gaya musu kenan Allah ya kawo ka. Me kuke wannan? A'a me suke yi dai? Kaga wannan Allah ya ba shi hanci domin ya shaki iska ya fitar, ya mare shi salansa. Ji shigarsa, gaba ɗaya da ba za ka ce wannan ya fitar daga bangaren sama Muhammad ba. Wai kai malam ya kai ne wai. Ya kake neman sa mana na jiyamu ne wai. Ko kana so in ma balle ne ba kai yaje ba. Yaje in ma balle. Sai in mai balle wallahi. Mun sa mana. Yanzu ku dan malam ya zo ya gaya muku gaskiya shine ya zama abin rigima. Wa shi an gonku akwai sa ido ana aka. Sa idan me ba wannan maganar gaskiya ce. Sai an gaya ma. Malam da ya zo ya sa mana na jiyamu. Ba wani na jiyamu gaskiya ce ya gaya muku kuma ba kwa so to. Ba ma san gaskiya ba ma so. Ba ma so. Muna na illa ma sha ba ma so. Allah ba ma so. Allah ba da sa'a ni da tashi zan yi. Sai an jima ku. Wai kai zaka bar wani hada mu da kai? Ka dade baka yaje. Ka dade baka yaje wa Gaskiya Allah. yana kyau an gaya gaskiya ka rika dauka. Ka yage wa Allah da ka yage da Allah. Ka watsin ku buga. Gaba mana Yage. Za mu wasan mu. Kai ba ka ja ba. Kai amma ai ja dan yayi. Ana ga wani dan sa ido ya zo dai ya sa mana ido ne a nan angon naku. Ni ne da bugawa fa. Ai kallo ne ido na bai rufe ba ai. Last card check up. Ban gane ba. Ban gane ba. To na ce Kai. Na sumar da kai. Sai ka faɗi. A caji fa nake ba. A caji nake ba. Sai hura ka faɗi. Dan banza mai kera sufana.